Lafiya ne. Wallahi lafiya kalau. Na garin ya hutu ya jin daɗi. Wallahi alhamdulillah. Kwana biyu gaba ɗaya kin gaba kya gani na. Wallahi na gaba na ganin ka na fita ba ka manta ne. Wallahi na tafi Dubai ne. Na biya London da. Bayyaji. Dan Allah Ka ne. wallahi. Bisa abubuwan ne sai a hankali binan saboda kasuwancin namu na tafiye-tafiye ne da su. Dan Allah ne. Duk gaba ɗaya ma kin canza mun saboda na ga yanayin kwana biyu bana. Wannan ba jobai bane. Jobai yau baka je jari. Me ya faru? Aka ce an sama a ci gaba Allah biya dan alhaji. Baby na sa ana labarin jari. Wallahi ai da yake maganar jarin da yake faɗi yana magana ne akan cewar jarin mu na can Dubai da Ingila da America shi Dan Allah sun san baby. mutane dole ana yi musu wani abu shine ya saka. Wallahi baby shi sani da kai mutu ka raba To ta. ai shi ne ya sake ga gaba ɗaya mutane dama an kana wannan ɗin su dole sai ka dinga yi musu wani abu saboda yanayin hali na rayuwa da sauransu. Wallahi baka gan shi ba kamar almajiri me yasa maka tsaya dan Allah. Ano ai akwai yanayi na wannan kulawa da mutane ka san girman kai da sauransu duk ba namu bane ba mu muna son mutane su dinga dan son mu. Yawwa ko mun wannan migo da Allah sa wannan yana kawo kuɗi da Allah ka sa ya kai. Oh no. Allah za ta ja kilo da Allah ce ma ka sa da Allah. Kai, Jobai ga mutum ya ina da lafiya ga ta nan. Dan Allah na ga jebai a nan gurin dan London ina yayi. Jobai kuma baki da labari ai Jobai ya bar kasar nan ya fi sati daya. Ban gane baya nan ba. Baya nan kasar yana can London. Wannan menene to? To ai wannan din ma shi ya turo karnuka ne ya turo daga kasan turai kin san rana ba sa san rana. Ban gane karnuka ba. Shi yasa ma na dan lullube zaki iya tabawa ga sunan su ne ai. Ayo.